Malleri Beat Production. Ban san komai ba kuma ban yi komai ba, daga soyayyar da na karba ban ji daɗi ba. Ban san komai ba kuma ban yi komai ba, daga soyayyar da na karba ban ji daɗi ba. Bar sona da tunani nake kwana, idan na yi barci zan yi mafarki ga kya dama na soke tsakanina da ilahu haba ke ji tausayina. Ni ne mai ƙaunar ki sani da bar sona. Assalamu alaikum mutane, yau zan ba ku labarina kan soyayyar da na fara, na san za ku ji tausayina. Ban san haka so yake gashi a yau ya sauya tunanina. Ban samu yin barci kullum a dare rana. Wata rana muna yawo a masaka da ni da abokaina, sai ga wata yarinya daga nesa ta dauke tunanina. Nan take abokina ya ce mai ya dauke tunanina, ya ganni ina kwalla take ya share hawayena. Nan take ya gana abinda nake kalla da idanuna, sai ya ce mini kar da na damu na daina zubar da hawayena. Za ya bi ta gida ya faɗa mata duka abinda yake raina. Nan take na bar kuka sannan na share hawayena. Waya shi haka so yake gashi a yau ya makanta idanuna. Bana ci bana sha gashi hakan tana daina karatuna. Ta so ne kamar ɗa ne da uwarsa tana jin tausayina. Ba ta sauraron kowa balle ta sani cikin rana. Yau ga wani mummunan labari kun ji masoyana, saboda kaza bai hana ayyanka ta wata rana. Sanda take